Masu kallonmu da masu sauraronmu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kamar kullum sunana Gazala Ahmad kuma ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini, shirin sirrin kuɗi. Sirrin kuɗi kamar yadda kuka sani shiri ne wanda yake ilmantar da al'umma da faɗakantar da su akan duk wani abu da ya shafi kuɗi da kuma ta'ammali da kuɗi. A shirinmu da ya gabata mun tattauna ne akan dabaru da kuma hanyoyin zuba hannun jari, inda muka tattauna kashe-kashe ko kuma hanyoyi mafi shahara na zuba hannun jari, sannan kuma muka faɗi abubuwan da ya kamata mutum ya la'akari da su wurin zuba hannun jari, sannan kuma muka faɗi hanyoyin da kuma mutum zai amfani da shi wurin rage ko kuma maganin kasada da ke cikin wannan kasuwa ta zuba hannun jari. Ina fatar kun ji daɗin wannan shiri kuma kun ilmantu da wannan shiri. A yau kuma kamar da muka yi alkawari a satin da ya gabata cewa za mu kawo muku wani shiri ne wanda za mu ɗan faɗaɗa bayani, mu ilmantar da juna, mu faɗakar da kanmu akan wannan kasuwa ta hada-hadar zuba hannun jari, ma'ana stock market. Ita wannan kasuwa ɗaya ne daga cikin hanyoyin da suka shahara na zuba hannun jari. To yau za mu ji menene wannan kasuwa ta ƙunsa, ya take aiki, ya ake yin hada-hadar, me ake samu a ciki, sannan kuma idan mutum zai yi, me abin da ya kamata ya yi la'akari da shi kafin ya fara. Masu sauraron mu da kuma masu kallon mu, idan kun shirya, ni na shirya, sai mu shiga a cikin shirin. Kamar yadda na ce, abu na farko da za mu fara tattaunawa shine mu ji shin wai wannan kasuwar mecece ita, menene ake ce ma wannan kasuwar hada-hadar zuba hannun jari, ma'ana stock market kenan a turance. Ita dai wannan kasuwa ce kamar kowace kasuwa wadda ake siye da siyarwa, amma menene ake siye kuma menene ake siyarwa, hada-hadar duk ya haɗa duk gaba ɗaya hada-hadar da ake yi a kan shi wannan hannun jari ne na kamfanona. Akwai kamfanona waɗanda sun girma sosai, sun bunƙasa, suna buƙatar ƙila kuɗi hannun al'umma domin su bunƙasa kasuwancinsu. Idan za su buƙaci kuɗi hannun al'umma, hanyar da za su yi wannan shine su karɓi kuɗi na wurin mutane, sannan kuma su ba su wani abu a madadin wannan kuɗin. Wannan abin da suke bayarwa shine ana musaya ne, kamfani zai ba da wani yanki, wani kaso na wannan kamfanin, kamar ya sayar da wani kaso na kamfanin ne ga wanda duk ya sa kuɗi shi. Misali, yanzu kamfani ya fara gudanar da harkan kasuwancin shi, yana samun riba, kasuwan shi ta faɗaɗa, tana da girma, akwai buƙatan kayan shi ko kuma aikin da yake yi, to kuma yana son ya faɗaɗa saboda ya cimma daidai da wannan mannin demand kenan da yake a kasuwan. To zai iya zuwa ya koma public company, kila da kamfani ne na wasu mutane tsiraru, limited liability company ne. To yanzu wannan kamfanin ɗaya daga cikin hanyoyin da zai samar da kuɗi wanda zai bunƙasa kasuwancin shine ya yi abin da ake ce ma IPO a turance, ma'ana initial public offering. Wannan initial public offering ɗin hanya ce wadda kamfani zai ce to yanzu muna son mu mai da kamfanin ne ya zama mallaki na al'umma, ma'ana da mutanen da suke da shi su kaɗai yanzu za su iya buɗawa duk wani wanda ke sha'awar ya sa kuɗin shi ya mallaki wani kaso na kamfanin, sai shi ma ya sa wannan kuɗin nashi, ma'ana ya zuba jari shi kenan. Yanda ake yi shine za a yi ma kamfanin kima, a ce kamfanin ga darajar shi ga kimar shi idan aka zuba wannan kuɗin. To don haka idan aka yi wannan sai a ce to kowane kaso, kowane shiya na kamfanin kenan, kowane kwara ɗaya unit na kamfanin ana iya a kasafa shi zuwa adadin da aka ga yayi daidai da kuɗin da ake son a karɓa, wanda mutane za su iya biya. To sai a ce kowane kaso na wannan kamfanin ga kuɗin da za a sai da shi. Misali, a ce yanzu kowane kaso ɗaya kamfani yana da kaso miliyan 1, an kasafa kamfanin kenan gida miliyan 1, sai a ce kowane kaso za a sai da shi a matsayin naira 1,000. Kaga kenan 1,000 gida miliyan 1 ya zama biliyan 1 kenan, wanda yana nuna cewa abin da a kima kamfanin biliyan 1 kenan. To yanzu idan kana son kaso ɗaya na wannan kamfanin, za ka biya naira 1,000 domin ka mallaki wannan kamfanin, wannan kaso.
to wannan shine abin da ake ce ma wannan initial public offering. To idan kai kuma ka siya wannan kason na kamfanin, bayan lokaci za ka iya ka sake sai da shi a wata kasuwa. Kasuwan nan ita ce muke magana a yau, ita ce kasuwan zuba hannun jari. Akwai kasuwa wadda kai kana da kaso na wani kamfani, kana son ka sai da shi, akwai wani shi kuma lokacin yake so ya sai wannan kason na irin wannan kamfanin da kake da. To ita wannan kasuwan hada-hadan da ake yi kenan tsakanin masu kasuwoyin da suke mallakan wani yanki na kamfani da masu son su mallaki wannan kamfanin. Wannan zai siyar, wannan kuma zai siya. To haka kasuwar take tafiya. Akwai waɗanda suke tsakani, waɗanda ke dillancin wannan kasuwanci, su ake ce ma brokers a turance. Amma yanzu abubuwa an ƙara samun ci gaba, wanda a wayar kama akwai manhajoji na zamani fintech da ake kiransu, da za ka sauke waɗanda suke wannan hanyoyin da kanka za ka ce ga abin da nake son siya ko ga abin da nake son siyar. To wannan shine inda wannan kasuwan take aiki a takaice kenan. Kuma mun ji menene kasuwar. Kasuwa kawai kasuwa ce wadda ake hada-hada shiya na kamfanoni daban-daban. Abu na gaba da za mu tattauna shine, to wani dalili ne ko me yasa kai za ka sa kuɗinka a hannun jari? Ba ina nufin ka je a wannan kasuwa, ba ina nufin ka ɗauki kuɗinka ka je a kasuwan ka sa ba, sai in abu ne da ka ji cewa ya yi daidai da tsarinka kuma kana son kai haka. In ma har ya yi daidai kuma kana so kai, ka nemi ilimi, ka shawarci masana, ka tabbatar da abin da kake so ka yi daidai ne ko ba daidai ba ne kafin ka yi. To amma ina ba da bayani ne a jumlace, menene dalilin da ya sa mutane suke sa kuɗinsu, suke zuba kuɗinsu a irin wannan kasuwa ta zuba hannun jari. Na farko shine, su waɗannan kamfanona da ake hada-hadan shares nasu, kamfanona ne waɗanda suna da alama na za su samar da amfani, za su samar da kuɗaɗe lokaci bayan lokaci. Darajar su za ta ƙara bunƙasa, saboda kafin kamfani ma ya zo ya fara sai da hannun jarin shi, to dole ya kai wani mataki na bunƙasa, ya kai wani mataki na daraja kenan. To idan kana tunanin cewa kamfani kaza yana da yiwuwan zai darajar shi za ta ƙaru nan gaba, to idan ka sa hannun jari, kaga kenan kana tunanin cewa jarin ka kai ma zai faɗaɗa. Don gwargwadon yin da wannan kamfanin darajar jan shi ke ƙaruwa, haka kai ma darajar kamfanin ka take, darajar kuɗin da ka sa suke ƙaruwa. Misalin da na bayar a baya, a ce kamfani ne yake son ya sai da hannun jarin shi, ko kuma yana ma sai da hannun jarin shi akan naira 1,000 duk kowane yanki ƙwara ɗaya, sannan kuma yana da yanki guda miliyan 1. To a lokacin kenan ƙimar kamfanin naira biliyan 1 ne, sai kai ka siya a naira 1,000. Bayan nan da ƙila shekara 1, kamfanin ƙila ya samar da wasu sababbin hajoji ko wasu sababbin ayyuka da yake gudanarwa waɗanda sun samu karɓuwa, kuma ana siya sosai, suna kawo ma kamfanin kuɗi. Za ka samu cewa kamfanin darajar shi za ta ƙaru, ko kuma kamfanin ya ƙara faɗaɗa wuraren da yake kai kayan shi, ko kuma ya mallaki wasu ƙaddarori waɗanda yake amfani da su wurin gudanar da kasuwancin shi. Wannan duk za su taimaka darajar kamfanin ta ƙaru. Idan can baya darajar kamfanin naira biliyan 1 ne, za ka iya samu yanzu darajar kamfanin ƙila cikin shekara 1 misali za ta iya koma naira biliyan 1.300 a babi na misali. Kenan kai yanzu da kake da kaso ƙwara ɗaya na kamfanin, ka sai shi a 1,000, to yanzu kason ka ɗaya yana daidai da 1,300. To haka gwargwadon yadda kamfanin nan ya bunƙasa, gwargwadon kai ma yadda jarin da ka zuba zai bunƙasa. Duk abin da ya shafi kamfanin nan, to fa kai ma ya shafe ka, domin kai ma kar ka rage, kar ka ƙara, ka mallaki wani sashe ne na wannan kamfanin. To saboda wannan hasashe na tunanin cewa kamfanin nan darajar shi za ta ci gaba da ƙaruwa, to wannan dalili yana sa mutane su zuba hannun jari a cikin waɗannan kamfanona. Dalili na gaba kuma shine, akwai wasu kamfanona waɗanda suna raba riba da masu hannun jari a ciki. Idan shekara ta ƙare, suka lissafa ribar su da suka samu a shekara, akwai wani kaso na riba wanda suke mayar ma waɗanda suke da hannun jari gwargwadon abin da suka mallaka a cikin wannan kamfanin. Misali, akan wannan kamfanin da na ba da misali, na ce la'alla darajar shi naira biliyan 1 ne, kai kuma ka mallaki kaso ƙwara ɗaya, kowane kaso kenan za a sai da shi a naira 1,000. To yanzu darajar shi ta ƙaru, ya koma 1,300.
sannan kuma ƙila a shekarar sun zauna sun lissafa sun samu ribar da ta kai ƙila naira miliyan 200. Duk wannan lambobi misali ne nake bayarwa, kuma ina ba da misali ne gwargwaro abin da zai mana sauƙin lissafi ba sai mun buga da kalkuleta ba. Wannan shine lissafi ne, misali ne kawai. To yanzu wannan miliyan 200 ɗin, ƙila kamfanin yana da ƙa'idan cewa duk ribar da aka samu kaso 30 na ribar za a raba ma waɗanda suke mallaki wannan kamfanin. Wannan shi ake ce man dividend kenan. To kamfanin zai zo ya duba yanzu kaso 30 na miliyan 200 ya zama miliyan 60 kenan. To za a zo a duba miliyan 60 sai a raba ta gida miliyan 1, saboda kamfanin yana da kaso an kasafa shi har miliyan 1. Idan aka raba miliyan 60 zuwa gida miliyan 1, kaga kenan kowanne yana da naira 60 kenan. To kowane shiya da mutum ya mallaka za a ba shi naira 60 a matsayin ribar da ya samu a wannan shekara. Sannan kuma yana nan rike da kamfanin abin da ya mallaka, sannan kuma darajar shi idan ta karu shi ma darajar abin da yake da zai karu kenan. Wannan kamar yadda na ce misali ne kawai. To saboda wannan dividend ɗin, mutane sun daga cikin dabarun da ake yi kamar yadda muka tattauna a shirinmu na baya, shine mutum yana son hanyar da zai ci gaba da samun kuɗaɗen shiga. To wannan dividend ɗin hanya ce ko kuma raba riba da kamfanona suke yi, ɗaya daga cikin hanyoyi ne wanda zai dinga sa lokaci bayan lokaci kana samun wasu kuɗaɗen shiga. Sannan kuma ƙaddarar da ka mallaka, ma'ana wannan kamfanin shi ma yana nan ka ba da shi, yana nan yana girmama. Abu na gaba kuma akwai abin da ake ce ma liquidity, ma'ana duk lokacin da kake so ka maida wannan mallakin kamfanin naka ya koma kuɗi, to kana da damar yin haka. Saboda me? Saboda kasuwa ce buɗaɗɗiya wadda koyaushe ana cinikin waɗannan mallakin da kake da, ana cinikin wannan hannun jari. Idan yau kana buƙatan kuɗinka, to za ka samu wanda zai siya wannan. Akwai yiwuwa sosai na cewa za ka samu wanda shi kuma yana so ya siya wannan kamfanin da kake da. To idan yanzu kana son ka sai da naka, wani shi kuma zai siya a kan farashin shi da yake na wannan ranar. To idan ya siya, kai kuma kuɗi yanzu sun dawo maka, za ka samu kuɗi wanda za ka yi lalura ka. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfani ko kuma dalilai da yasa mutane suke zuba hannun jari. Na ƙarshe da zan bada a cikin wannan shiri shine hanya ne na rarraba hanyoyin zuba jari. Kamar yadda muka ce, yana da kyau mutum ya rage kasada shi. Ta yadda zai rage kasada, ɗaya daga cikin hanyoyi shine mutum ya kasassafa, ya rarraba kar ya zuba duka mayakon shi a cikin ƙwarya guda ɗaya. To wani yana da ƙaddarori na zahiri, yana da ƙila gidaje da filaye, amma saboda ba koyaushe ne fili za ka ɗaga a samu mai saye nan take ba. To shi kuma wannan abu ne wanda idan ka ɗaga za ka samu mai saye nan take. To la'alla saboda wannan dalilin, ko kuma ya raba ƙaddaran shi, ya raba kasada da ke ciki, sai ya ce bari ya sa hannun jarin shi a irin wannan kasuwa kenan. Gaba ta gaba da za mu tattauna shine mu ji kasada, wace irin kasada take cikin wannan kasuwar. Kamar yadda mai sauraro mu da mai kallon mu bai manta ba, mun yi bayani cewa kowace hanya ta zuba hannun jari kasuwanci ne, kuma kowane kasuwanci yana da kasada a ciki. Ma'ana za a iya samu, za a iya kuma a yi asara. Kuma samun nan zai iya zama da yawa, wataran kuma zai iya zama kaɗan ne. Haka asarar ma za ta iya zama kaɗan, za ta iya zama da yawa. Wataran kuma za ka samu ba faɗuwa babu asara, an yi raba daidai, an tsira da abin da aka sa kenan. To wani irin kasada ne yake cikin wannan kasuwa ta hannun jari? Kasuwar hannun jari tana da kasada. Kasadar da ke ciki za ka iya cewa kila matsakaiciyar kasada ce idan ka kalli kasuwar gaba ɗaya a dunkule a jumlace. Amma a cikin kasuwar ita ma kowane kamfani yana da nashi kasada. To amma yanzu muna magana ne akan kasuwar a dunkule a jumlace. To ita kasuwar gaba ɗaya za ka iya cewa tana da matsakaiciyar kasada. Dalili ko shine kasuwa ce wadda take caccanjawa lokaci bayan lokaci. Kowane lokaci idan har kasuwa ce wadda take ana hada-hada sosai a ciki, za ka iya samu duk minti ɗaya tana canja, wani abu na faruwa a kasuwar nan. Galibi abin da ke tafiyar da kasuwar akwai yanayin tattalin arziki na duniya a wannan lokaci.
da kuma na ƙasar da wannan kasuwar take, domin kowace ƙasa tana da irin nata kasuwar. Kuma wani lokaci akwai ƙasashen da ana yin hada-hadan tsakanin ƙasa da ƙasa. Kai da kake a Najeriya yanzu za ka iya mallakan wasu kamfanona waɗanda suke a ƙasar Amurka, waɗanda suke yin kasuwancinsu a New York Stock Exchange. Za ka iya kuma ka mallaki kamfanonin da suke a nan Najeriya ta hanyar Nigerian Stock Exchange. So, don haka abin da ya shafi tattalin arziki na duniya yana taɓa kasuwar. Sannan abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa to yana taɓa wannan kasuwar. Kamar misali yanzu a Najeriya, a yau da muke ɗaukar wannan bidiyo ɗin muna a cikin watan August na 2024. Mun san cewa akwai inflation, ma'ana akwai hauhawar farashi ya yi sama sosai. Sannan kuma interest rate ko kuma monetary policy rate, ma'ana kuɗin ruwa da ake sawa ko kuma wanda ake ƙayyadewa, wanda yake bada wani ma'auni na kuɗin ruwa da ake sawa wurin karɓan kuɗi ya yi sama sosai. Saboda wannan dalilin zai taɓa wannan kasuwar ta stock market, kasuwar hada-hada. Saboda yanzu mutane za su fi gwammace ma wasu su ɗauki kuɗinsu su zuba a savings account nasu wanda yake da wannan kuɗin ruwa. Domin kuɗin ruwan da za su samu babu tsotsayi sosai, babu kasada sosai a ciki, sannan kuma kuɗin yana da ɗan yawa tun da ya ɗan tashi. To wa'inda suke karɓan kuɗin ruwa za su ji cewa bari yanzu su sayar da ko kuma su rage abin da suke rike da shi a wannan kasuwar, su mai da shi kuɗi. Idan suka mai da shi kuɗi su aje a banki, to idan suka aje banki abin da ribar da za su samu ya fi kwantar musu da hankali bisa ga barin kuɗinsu a can gurin akan ribar da za su samu a wannan kasuwar. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ire-iren waɗannan abubuwan suke taɓa kasuwar kenan. To bayan wannan yanayi na tattalin arziki, idan aka samu matsala na tattalin arziki ya ƙasa, rashin aikin yi a ƙasa ya sama, za ka samu kamfanona su ma za su rage, saboda abin da za su iya yi yanzu kasuwa za ta ragu. Idan kasuwa ta ragu, ribar da suke samu za ta ragu. To da haka za a ga cewa darajar su ma ta ragu kenan, saboda gwargwadon riba da suke samu, gwargwadon da suke ƙara faɗaɗa kasuwancinsu, gwargwadon darajar kamfanin. To idan waɗannan abubuwan suka yi ƙasa, darajar kamfanin za ta soke. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ke taɓa kasuwar hada-hadan kasuwanci kenan, shine yanayi na tattalin arziki. Abin da biyu kuma shine abin da ake ce ma da turanci demand and supply, ma'ana gwargwadon buƙatar mutane akan wannan kasuwar da kuma gwargwadon abin da yake ƙasa a cikin wannan kasuwar. Idan yanzu mutane da yawa suna so su zuba kuɗinsu a cikin kasuwar zuba hannun jari, saboda ana buƙatar abin hajar da yawa, to za ka samu hajar za ta yi tsada, za ta yi daraja. Haka kuma da za a ce ɓangaren da waɗanda suke so su siyar ne suka fi yawa, to za ka samu za a karyar da darajar wannan ƙaddarar ta stock ɗin da suka mallaka. Ƙaddarar darajar ta za ta karyu. Wannan ya shafi kowace ma irin kasuwa ce. Waɗanda suke kasuwa ma ta yau da gobe, misali kayan hatsi, kayan abinci, sun san haka abin yake. To wannan kenan. Sannan kuma abu na uku wanda yake taɓa wannan kasuwar shine akwai shi kanshi kamfanin da kake da hannun jari a kai, ya yanayin ci gaban da yake samu, ya yanayin ciniki na kasuwa, ya yanayin faɗaɗa kasuwancin shi da yake yi. Idan baya faɗaɗa kasuwancin shi sosai ko kuma ciniki ya yi ƙasa, to kaga darajar kamfanin za ta yi ƙasa kenan. To waɗannan su ne abubuwa guda uku masu muhimmanci waɗanda suke taɓa wannan kasuwa. So duk wanda zai saka kuɗin shi a cikin wannan kasuwar yana da kyau ya fahimci haka, domin wannan zai ba shi dama ya san cewa yaushe kamata ya sayi, yaushe kamata kuma ya fita, wani irin kamfanona ya kamata ya sayi, wani irin kuma kamfanona ne ya kamata ya ba baya. Wannan kenan. To yanzu gaba ta gaba da za mu yi magana a kai shine abubuwan da ko kuma matakai idan mutum yana son ya zuba hannun jari a cikin wannan kasuwa, me ya kamata ya yi. Na farko shine ka ilmantar da kanka. Wannan kasuwa ce wadda take buƙatar ilimi matuƙa. Ba wai kowa ba zai iya ba, amma kafin ka yi, kowa zai yi, yana da kyau ka fara fahimtar, ya zama kana da shimfiɗa, kana da wani ilimi na ya wannan kasuwar take. Saboda kasuwa ce da abubuwa da yawa suna taɓa ta. To idan ka fara samun wannan ilimin, to sannan ma ka ji cewa abu ne wanda kake so ka yi, ko a'a
abun nan bai daidai da kai ba. Abu na biyu, mataki na biyu shine ka fahimci kasadar da ke ciki, ka duba ka gani shin kasadar da za ka iya ɗauka ce ya kamata ka ɗauka ko bai kamata ka ɗauki wannan kasadan ba, sai ka san da wannan. Abu na uku kuma shine ka duba ka ga shin ya yi daidai da kai naka manufa naka hadafi da kake da a wurin tsari na kuɗinka. Misalin wannan shine yaushe kake buƙatan kuɗinka, kana da kuɗin da zaka iya ba baya shekara 5 in ka zuba su yanzu ka ba su baya, kana kallon me zai faru nan da shekara 5? Saboda hadarin kasuwar shine zaka iya ka sa kuɗinka lokacin da kasuwar tana da daraja. Idan ya zama ba kuɗi ne da zaka iya ba baya ba, to buƙatar kuɗin ya taso maka a daidai lokacin da zaka buƙaci kuɗinka, zai iya zama a lokacin nan kasuwan nan ta yi ƙasa, darajar ƙaddarorin da kake da a cikin kasuwar sun yi ƙasa. Za ka samu mai siya, amma in har kasuwar akwai hada-hada da yawa kenan, amma kuma darajar ta yi ƙasa. Kaga wannan ya nuna kenan za ka yi asara, kai kuma ba asara ka zo yi tun farko ba. To kamar kowace hanya ma ta zuba hannun jari, duk lokacin da za ka zuba hannun jari, dole ya zama cewa su fa kuɗin zuba hannun jari ba fa kuɗi ne na buƙatuwarka na yanzu ba, ba kuma kuɗi ne na emergency ba. Dole ma'ana bukata ta gaggawa, dole ya zama cewa kuɗi ne da kasancewa wannan zan iya ba su baya, ba kuɗi ne da nake bukata yanzu ba, kuɗi ne wanda nan gaba zan yi amfani da su. Na sa wannan kuɗin ne a wannan kasuwan domin nima arziki na ya faɗaɗa in Allah ya min taufiki. To dole ka san da haka. Idan ka san duk waɗannan abubuwan, to bincikenka yanzu sai ka duba ka gani wani irin kamfanona ne ya kamata ka sai. A nan wurin shi ma kowane kamfani dole ka duba ka ga cewa wace irin kasada ce take tattare da shi, don kowanne da matakin da yake, da yanayin darajar shi a kasuwa, da yanayin abubuwan da suke taɓa shi. Akwai kayayyakin da idan aka samu matsi na tattalin arziki suna saurin tabuwa, saboda ba abubuwa ne na dole ba. Akwai abubuwa kuma na dole wanda ko akwai matsi na tattalin arziki sai an yi su, to sai ga kasuwar za ta taɓu ita ma, amma ba kamar yanda waɗannan kaya na kawai sha'awa ƙyale-ƙyale suke tabuwa ba. To duk sai ka san waɗannan, sannan idan kuma ka sa kuɗinka ne, don ba kowane kamfani ne yake ba da wannan dividend ɗin ba. To idan kana son ka dinga samun kuɗin shiga na shigo ka ta hanyar wannan dividend riba da ake rabawa, to dole ka san shin kamfanin nan su suna ba da dividend ko a su ba su bayarwa, sai ka san cewa wanne ne ya daidai da kai. Su kuma kamfanonin da kila yanzu suke tasowa, za ka samu cewa ba su son su ba da wannan su raba riba, saboda suna son su dinga mai da kuɗin ne cikin kasuwancinsu domin kasuwancin ya bunƙasa, domin su cimma kasuwannin da ba su cimma ba, ba su kai waɗannan kasuwannin ba. To su wannan da ba su ba da dividend ya nuna cewa idan har komai yana tafiya daidai, sun fi yiwuwan darajar su ta ƙaru, saboda koyaushe suna mai da kuɗinsu a cikin kamfanin domin su bunƙasa kamfanin. Su kuma kamfanonin da suke biya, musamman in suna biyan kaso da yawa, to kenan sun kai kila wani mataki na kasuwa da suna ganin ba wasu hanyoyi da za su faɗaɗa kasuwancinsu. To akwai yiwuwar za ka samu yadda darajar kamfanin yake ƙaruwa, ba kamar wanda ba su biyan dividend ba, amma fa in komai yana tafiya daidai, akwai wasu abubuwa kenan da za su iya taɓa su canja wannan lissafi. To kun ga wannan duk abu ne da yana buƙatar ilimi, to ya kamata mutum ya san haka. So bayan ka san waɗannan abubuwan, sai ka samu, in har kuma ka ci cewa lallai kana son ka yi ɗin, duk ka fahimci wannan, to sai ya zama cewa ka samu broker, ma'ana dillali wanda zai dinga yi maka, wanda yake shine ɗan tsakiya, shi zai shiga tsakani ya nemo maka wanda za ka saye ɗin. Ba wai shi zai ce ma ga wanda za ka saye ba, a idan ka ce kana son ka sai kamfani kaza, to shi zai nemo masu son sai da wannan kamfanin, su ma sai su ya haɗa ka da su ya tabbatar da kasuwancin ya zartu. Akwai kuma hanyoyi na zamani wanda da wayar kama manhajoji wayanda za ka sauke, wanda idan ka yi amfani da su za ka iya zartar da wannan kasuwancin da kanka ma a kan katifanka ko a kan gadonka. To sai ka zaɓi wanda zai yi maka wannan aikin, wanda kaga ya yi daidai da kuma tsarinka, sannan kuma kuɗin da suke caji na aikinsu bai da yawa sosai. Abu mai muhimmanci ka tabbatar da cewa alhakinka ne ka san cewa kamfanin da za ka siya kamfani ne wanda ya daidai da tsari na shari'a. Kamar yanzu misali duka bankuna inda ba bankuna ne na musulunci ba,
suna ta'ammuli ne da riba, kuma mu mun san cewa riba ba abu ne wanda ya halatta a shari'a ba, so ya kamata mutum ya guje ma wannan. Akwai kuma kamfanona waɗanda su kuma suna yin kasuwanci wanda yake haramtacce ne a shari'a ta musulunci. To zuba kuɗinka a wannan kasuwar, kaga kai ma ka san abin da ka zuba bai daidai da tsari na shari'a ba. To duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutum ya lura da su. Idan duk ka lura da wannan, ka zaɓi hanyar da za ka fara investing ɗin, to kuma sai ka fara kaɗan-kaɗan. Kar ka zuba kuɗi lokaci ɗaya da yawa a lokacin da kake farawa. Ka fara zaunawa ka lura da ya kasuwar take tafiya ta hanyar sa kuɗi kaɗan-kaɗan. Wannan shi zai baka ƙwarin gwiwa, shi zai sa ka ƙara fahimtar kasuwar domin ka samu daman da za ka ci gaba da wannan kuma a samu nasara insha Allah. Abu na gaba shine ka rarraba, kar ya zama wuri ɗaya kake tattara kuɗinka kana zubawa. Kar ya zama kamfani ƙwara ɗaya ne ka ɗauka kana zuba kuɗinka. Akwai wasu ƙaddarorin da ake siyarwa a wannan kasuwar tattalin arzikin, ana ce musu ETFs. Waɗannan za ka samu kaman ƙwarya ce wadda suna da kamfanona daban-daban da suke da a cikin wannan ƙwaryar. Kai kuma ƙwaryar ce za ka zo ka sai wani kaso na ƙwaryar. So idan ka sai kason wannan ƙwaryar, duk kamfanonin da suke cikin wannan ƙwaryar, kenan kai ma kana da wani mallaki, wani yanki da ka mallaka. To irin wannan hanya ce wanda zai sa ya zama ka sassafa ƙaddarorinka baka tattara wuri ɗaya ba. In ma kana son ka dinga zaɓar kamfanona da kanka ɗaya bayan ɗaya, kana zuwa kana ganin wannan kamfanin ya yi daidai da tsari na kuma akwai alamun zai iya kawo riba ko zai bunƙasa nan gaba, ina son shi, wannan ina so, wannan ina so. To in ma haka za ka yi, ya zama cewa ka rarraba, kar ka zauna wuri ɗaya. Sannan kuma abu na ƙarshe, dole ya zama koyaushe kana bibiyan kasuwar domin ka fahimci me yake faruwa a cikin kasuwar. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Dole ya zama cewa kana bibiyan me ke cikin kasuwar. Sannan kuma kar ka bari zuciya ko inda ka ga mutane suna zuwa ka ce kai ma za ka tafi ba tare da ka san dalili ba. Wani lokaci wasu abubuwa suna faruwa wanda zai zama cewa kaga kasuwa tana yin ƙasa. Kamar a yanzu da muke magana, New York Stock Exchange da ma kasuwar ta Amurka gaba ɗaya a yanzu haka tana yin ƙasa ne. To ta ma fara farfadowa a yanzu da muke yin wannan bidiyon a watan August kenan na shekara ta 2024. To idan ya zama cewa kana ganin kasuwan na yin ƙasa, kawai sai ka ce bari in siyar kada in yi asara. To sai ka siyar kai asara. Amma in kai haƙuri, in kai ka san cewa ga dalilin da yasa kasuwar take yin ƙasa, to ka san cewa abu ne wanda zai taso. In kai haƙuri, to za a ga cewa kasuwar ta taso da kai, ta zube amma baka fita lokacin da ta zube ba. In ma har kana da kuɗi, lokacin ma ya kamata ma ka ƙara shiga, in dai har kana da wannan ƙwarin gwiwan ka fahimci yadda kasuwar take, to lokacin ma ne ya kamata ka shiga. So dole ya zama cewa ka lura da waɗannan abubuwan, kuma za ka iya lura da hakan ne kawai ta hanyar ilmantuwa. Insha Allah a wannan tasha tamu za mu ci gaba da kawo muku wasu ilimi wanda ya shafi wannan, insha Allah, ba dole a cikin wannan podcast ɗin ba, a wasu shirye-shiryenmu na daban-daban, da kuma wani lokaci za mu dinga yin wasu ƙananan videos wanda za mu dinga yi muku bayani akan wannan. Sannan kuma nan gaba kaɗan insha Allah ga masu buƙata ma za mu yi wani karatu, wani course mai zaman kanshi wanda zai bayani mai zurfi akan wannan kasuwa, domin waɗanda suke da ra'ayin su shiga su san me za su shiga, su san kuma inda kasuwar take tafiya take gudana. Wannan kawai muna bada ya zama ka samu, kana da wani ilimi na sama-sama, kana da wata mahanga ko da daga waje, kana ɗan fahimci menene yake faruwa. Ya zama wannan kawai faɗakarwa ce muke yi, amma wannan shiri kaɗai bai isa ya baka duka ilimin da ya kamata ka buƙata ba, musamman in ya zama cewa yanzu ka shigo ko yanzu ne kake jin wannan, ba wai tun da ka fara karatu akan wannan kasuwan ba. So na san abubuwan sun yawa, amma idan kuka ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu akai-akai za mu dinga warware muku ga waɗanda suke da ra'ayi ɗaya bayan ɗaya abubuwan da ya kamata mutum ya sani a cikin wannan kasuwar, in Allah yadda. Masu kallonmu da masu sauraronmu, na san kan mun magantu sosai akan wannan kasuwar, kuma ba abin mamaki ba ne idan ka ji kamar an ɓatar da kai a cikin wannan bayani da muka yi.
Wannan bayanin dai duk da muke yi za ka iya kallon shi ka sake kallo ka ƙara kallo ka ƙara kallo, in ma kana so kuma saurare kake ka saurara ka ƙara saurara, in ma kana so kana dakatarwa kana rubutu domin ka ɗauki wasu nuƙuɗoɗi masu muhimmanci, duk za ka iya kai haka. Abu ne wanda idan mutum yanzu ya fara jin shi tabbas zai maka wani iri haka, amma idan insha Allah aka natsu ana sauraro to za a tsinci wasu bayanai masu wa'inda mutum zai fahimta. Sannan kamar yadda na ce, lokaci bayan lokaci za mu ci gaba da kawo ko da ƙananan videos ne haka, ba a cikin wannan shiri na podcast ba, wanda za mu ɗan ƙara ɗaukan gaba haka muna ɗan ƙara bayani saboda kar bayanan yayi yawa a lokaci ɗaya insha Allah. Kuma muna shirin ma nan gaba kaɗan Allah yarda har ma course mai zaman kanshi akan wannan kasuwa ga masu ra'ayi za mu yi insha Allah, domin ya zama cewa kuna tambayan ku ana ba da amsa ana tafiya tare, kuma a samu cikakken lokaci wanda za a faɗaɗa bayanai gwargwadon abin da ya kamata mutum ya sani. Duk da haka kuma kar ku manta wannan shirin za ku iya sa tambayoyinku, abin da kuke son ƙarin bayani a kai ko wanda ba ku fahimta ba za ku iya yin tambayoyinku a nan. Musamman ma kuma idan kun bibiye mu ta sauran shafukanmu na sada zumunci wanda suka shafi Instagram, TikTok da sauransu, wannan hanya ce wanda insha Allah za mu iya ci gaba da tattaunawa akan waɗannan abubuwa. A nan YouTube ma da kuma manhajoji na sauraron podcast, nan ma akwai wuri da za ku iya yin tsokaci, ma'ana comment section, wanda za ku iya yin tambayoyinku insha Allah da neman ƙarin bayani. In Allah da za mu duba su muna bibiya domin mu ga cewa dukanmu muna fahimtar abin da yake wakana. So duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau insha Allah. Sai dai kafin in rufe tabarman shirin gaba ɗaya, zan so in ɗan ƙara bamu a takaice gabobin da muka tattauna a shirin namu na yau. Da farko mun fara bayani ne akan wannan kasuwar, muka haɗa da kuma bayanin yadda wannan kasuwar take tafiya. Bayan haka kuma muka faɗi dalilan da ya sa mutane suke zuba hannun jarinsu a wannan kasuwa. Bayan haka kuma mun yi maganan kasadar da ke cikin wannan kasuwa. Sannan kuma mun faɗi gaɓoɓi ko matakai da ya kamata idan mutum mai sauraro ko mai kallo yana son ya shiga wannan kasuwa, matakai da ya kamata ya bi domin cin moriyar wannan kasuwa. Haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. Masu kallon mu da masu sauraron mu, kar ku manta idan kun ji daɗin wannan shiri ku danna mana like, sannan kuma ku yada wannan shiri ku tura ma kuma jama'ar ku domin su masu amfana. Sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura sabon shiri, kamar yadda na ce bayan podcast ma za mu dinga ɗaura wasu ƙananun videos, saboda duk lokacin da muka ɗaura wannan ku samu alaman cewa an ɗaura sabon shiri domin ku amfana da wannan shiri. Sannan kuma idan ba ku yi subscribing ba, ya kamata ku yi subscribing. Sannan akwai shirye-shirye da muka yi a baya wanda idan kuka haɗa su da wannan zai fi ba ku wani gamsasshen bayani wanda zai ƙara faɗaɗa bayanin insha Allah. Kar ku manta kamar yadda muka ce, idan kallo kuke yi kuma kuna sha'awar ku saurara, akwai manhajojin podcast, akwai podcast ko Apple podcast a masu amfani da iPhone kenan, su ma za su iya kuma sauke Spotify su yi amfani da shi. Wanda yake amfani da Android zai iya amfani da Spotify da YouTube Music. Duk wanda mutum yake so zaɓi na shi ne, wanda za ka iya sauraron wannan shiri tamkar kana sauraron shirin gidan rediyo. Wannan zai baka dama ka yi minimizing wayanka ka ci gaba da yin wasu abubuwa kuma a lokaci ɗaya kana saurare. Za ka tafi aiki ne, za ka tafi kasuwa ne, za ka yi tafiya ne gari zuwa gari, dama ce da za ka saurari wannan shiri da ma wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa. Kar ku manta za ku same mu ne a tashoshinmu masu suna Al'ummar Mu Podcast a duk faɗin social media. Al'ummar Mu Podcast. Shi kuma wannan shiri za ku iya neman shi ne kai tsaye, za ku iya neman sirrin kuɗi ko a Spotify ko a YouTube Music ko a Apple Podcast ko ma a duk wasu manhajoji na sauraron podcast da kuma YouTube. Duka a nan nake sallama da ku. Ina fatar kun ji daɗin wannan shiri, kuma ina fatar za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu gaba ɗaya, domin gaba ɗaya al'ummar mu taru gaba ɗaya mu samu ci gaba haɗaɗɗe. Ni ne naku Gazala Ahmad, kuma a nan ne nake sallama da ku tare da cewa ku kasance da mu a shirinmu na gaba. Ma'assalam.